Allah Allah wallahi ni fa yanzu fa na ga ma yanzu fa mutum ba dan iska zama wallahi ladi ba zai ci abinci a wannan garin ba. Kwana nawa ku farban da iska. Fa ina ga ma Allah fashi don ku. I don't want peace. Magarin nan Lagos ma zan tafi da dan iska ba kai. Kasan gada zan koma kwana. Dan na ga kwanan nan kasan gada a tsaka. Kai ne ma ni wannan garin ma fa ya shi ne wallahi. Saboda Allah. Ba kira na manta. Bai gaskiya kawayen ba ka ba ita bane sai an ma aiki me hadin ka da wayata kawo mana gani za a yi ba ka ba alquran ba zan ba ya ne ma magana ka ba mutane kana wani wannan ba ka bayar ba kaga ni ma fa da kake gina dan iskan nan ne kai ne dan iskan idan ban baka ba me zaka yi komai zai iya faruwa to bismillah komai zai iya alquran baka isa ba komai zai iya faruwa kai wani ganin fa ina tsoron ka billahi in kai saka matso nan na matsu a wuta ba zan ba